cewa yanzu mun yi magana bayi, dama bayi kuma ai ana samun su ne bayan matan aure, bayan kana da matanka na aure to sai kai ana casa daka a Hausa ba. To irin wannan ta ce idan misali a kaddara mutum yana da bayi, shin zai iya sa dinga yin mu'amala da su irin ta aure sosai ma babu laifi. Ai dama bautar bayin da kuke ji ana cewa bayi yanzu ba bayi yanzu ba bayi ba fa Allah ne ya hana, ba kuma annabi Muhammad ne ya hana. Turawan mulkin mallaka su suka hana harkar bauta kuma suka fito da wata salon bauta ta bautar da kasashen al'umma, suka dinga tsiye bayan suna yanta su, ba wai addinin Allah ne ya ce a katse wancan bauta. Don haka misali idan kana misali akwai bayi, kana da baiwa misali tun ta wancan shekarun tun da an ce irin su shaulayen bauchi ma irin su shawabul fatimi da yawa wanda suke masu shekaru irin nasu sun yi rayuwa lokacin da ake samun bayi, mun gane. To kana da bayi na wancan lokaci sai kuma ya zama har yanzu akwai 'ya'yansu wanda 'ya'yan nasu ba naka bane, kamar ka haɗa auren misali kana da bawa na miji da baiwa mace sai ka haɗa auren su, har yau suna nan a matsayin bayansu ba su canza su, saboda dan hukuncin da turawan mulkin mallaka suka yi ba zai canza hukuncin Allah da na annabi Muhammad. Wannan shi hukuncin Allah yana nan akan tsarin bauta ba matsala, wannan shi ne wallahi.